Ka sunana garkuwan chindo. to yau kun yi dambe har turmi 6 me za ka iya bayyana da wannan turmi biyar da aka Damben da mun kai da babu 'yan sanda. Mun yi dambe gaskiya damben ba layi mun yi dambe sosai. to me fatan ka Fatana? Fatana tun da Allah ya sa za mu sake koma damben ran Alhamis. Insha Allah da nasara. to yadda ka saba shigowa fili da kuzari da karsashi tun kan ka sanya zare yau ana ganin kamar ya canja kamar yana da nasaba da wani abu da ya faru a gare ka Gaskiya ne sosai saboda jiya na kwana da niyan damban sai Allah ya sa wasu sun ka haɗa da ma'aikata. to menene ban san soka ba. masu kallo za su da masu saurari menene abin da ya faru a kanka Abin da ya faru a kaina ni dai ban sani ba, kawai ina ɗaki kawai an ka kame 'yan sanda an ka yi min ne kuma ba na shan komai, ba na shan taba, ba na shan komi. Kawai an ka zo an ka min sheri ni ina sai da taba ko abubuwan da nake bayan dambe ina me nake sai da tambayoyin da suke min kenan a police ni nace ni ban da sana'a in ba dambe ba. tun daga kamar karfe nawa aka kama ka Kuma wajen karfe 9 ina ɗaki ana tashi dambe kawai na zo ɗaki na yaushe na dare zuwa yaushe kenan sai yaushe kuma aka sako ka sai zuwa 3:07 kashe gari kenan na yaushe na rana. to daga can kawai gurin filin damba kuma ka taho da za ka yi babban wasa direct daga nan direct gidan dambe an ka zo da ni. wannan kamun da aka yi mashi ya rage maka karsa shi kenan Gaskiya da kana ganin da tuni yau kama yake insha Allah wallahi saboda na kwana da niyan damba kawai a kawo na to amma wani abu ne gaskiya ba abin da an kai ba duka ba komai ba duka ba komai kawai dai tsare wanda sun kai min ne kawai ya bata min lokaci. a ina suka tsare ka a bayan kanta ko kuma a asel A sai da sun ka tsare ni asel an ka kulle ni. wani police station Gaskiya ban san sunan wajen ba wallahi wajen na yi nisa ban san wajen ba saboda ni ba na yawo Kano ni ba inda nake zuwa da an tashi da ni kawai ina aiki ina lojin din da nake. mun gode Na gode.